Barkanku da zuwa tashar Gaskiya Top TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen da zarar mu dora. Mun gode da kasancewa tashar Gaskiya Top TV. Daga ke na rike alƙawari na rike zahirin ra'ayi wanda haka yake jira lokacin mai ba za a tare duka kwanciyar sannan yanzu na jajin da a yi so na ki zan bai wanda haka ne hakuri a duniya ya arzama daga kin kira na zane ya zama wanda haka yake duba so da kaunar ki suna faransa karki manta ba a sai da so hakan ciye haka ko wannan sanin aiki rage wahala kowa ya iya ya huta haka ko haƙorin mu gwanja